fresh and mia. Yes, I. Akume baki magana. Samarire mata. Yara damanya. Mutena shai shai. Yawa mutena shai shai. Don shai shai na chutar da lafiya ne. Mi shai shai ya kan fita aram mutane. Bar shai shai dan Allah bar shai shai. Dan wani yar wata ya haka shai shai. Shai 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 na chutar da lafiya. Daga kan mai shan sigara har mai shan giya. Mai kaunar ya gamu da Allah lafiya. Ya bar shai shai. Masa bar shai shai. Bar shai shai. Dan Allah bar shai shai. Bar shai shai. Habar danwa. Kai kuwa me ke faruwa? Me ya hankalinka ka dau shai shai matsayin jin daɗin rayuwa? Bayan kana gani a gaban idanunmu ya tabawa wani da wani kwakwalwa. Yanzu gashi ka shiga harka ka rusa kudurin mamanka. Kana karami burin ta ka zama likita ko malami ko a kasuwa a ce ga danta. Tana ci inda rai silanka za ta huta. Saboda haka ta sa aka kai ka makaranta. Kai sai da kai karatun zaka yi wa kanka wauta. Kai ko baka masaya kai ba sai shiririta. Yanzu yanwa kun kyauta maimakon ka faranta mata kullum bata ranta. Silanka a gari yana ta zaginta. Wai duk abin da kake tarbiyanta ya jawo ta. Yanzu wannan shine sakamakon ta. Me zai hana ka daina danganin farin cikin ta? Yawa mu daina shaye shaye. Don shaye shaye na cutar da lafiya ne. Mi shaye shaye ya kan fita aram mutane. Bar shaye shaye dan Allah bar shaye shaye. Dan wani yar wata ya haka shaye shaye. Shaye shaye na cutar da lafiya. Daga kan mai shan sigara har mai shan giya. Duk mai kaunar ya gamu da Allah lafiya. Ya bar shaye shaye. Masa bar shaye shaye. Bar shaye shaye. Dan Allah bar shaye shaye. Bar shaye shaye. Allah sarki yarinyar kirki. Da na ganki sai da kwalla ta zuba. Kallaki macen yamaci, macen da ta amsa sunanta na diyamaci. Ke ko me yasa kika zabi ki lalace? Ko kin san shaye shaye zai sa ki haukaci? Kin ga zan so ki ji da kyau ba? Shaye shaye bai kamata da ki ba. Wata kilkina da da ko zaki haifa? Tarihin ki bai kamata da shi ba. Ya za ki ji a kan kanki? Da kika taso an ce miki mamanki ta yi the same thing kalar raguwanki. Na tabbatar hakan zai so saranki. To bai faru ba su sun kare naki. Sai ki ce zaki kasa kare na yayanki. Dan Allah ki daina wannan aiki. Ya aure ki hayayya fa kire ni yayanki. Kina wani bari wanta sannu. Kin zama mama haba yaya zaki ganki? Yawa mu daina shaye shaye. Don shaye shaye na cutar da lafiya ne. Mi shaye shaye ya kan fita aram mutane. Bar shaye shaye dan Allah bar shaye shaye. Dan wani yar wata ya haka shaye shaye. Shaye shaye na cutar da lafiya. Daga kan mai shan sigara har mai shan giya. Duk mai kaunar ya gamu da Allah lafiya. Ya bar shaye shaye. Masa bar shaye shaye. Bar shaye shaye. Dan Allah bar shaye shaye. Bar shaye shaye. That mega producer on the beat. Mega mega.